Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau insha Allah za mu muku ƙarin bayani akan wasu abubuwa da mutane suke ta yawan tambaya. Wato na KYC da kuma yadda ake migrating, wanda waɗannan guda biyun duk mun yi bidiyo a kansu. So amma akwai waɗanda har yanzu ba su gaggane wasu abubuwan ba, shine muka ce to bari mu yi bidiyo yadda ba mamaki wani shi ma yana da tambayar amma bai samu yayi ba. So idan muka yi bidiyon insha Allahu da wanda ya tambayar da wanda ma bai yi tambayar ba duka za su samu ƙarin haske. So kuma yadda kuke gani wannan shine wato network na Pi wanda muke bidiyo a kansa, wanda gashi nan mun bude shi kamar yadda kuke gani, gashi nan mining din ya fara. So da fari idan mutum ya shigo zai shiga wajen da zai shiga ya duba KYC dinsa yayi ko kuma migrating dinsa. So daman an riga an saba daga nan sama ga wani dan dot nan guda uku, so nan mutum zai taba. So da ka taba shi ga guri nan da aka rubuta home, mainnet, Pi browser, ga sunan Pi utilities. So yanzu za mu fara shiga cikin Pi browser, wanda a nan ne mutum zai ga wato KYC dinsa da yayi da kuma wato wallet dinsa. So da fari idan mutum ya shigo za ta tambaye shi cewa yayi sign in da Pi browser, sai ya taba nan gurin kasa inda aka rubuta sign into Pi browser. So gashi nan na taba kamar yadda kuke gani. To yanzu zai yi searching sai ya shiga ta Pi browser. Yawa kamar yadda kuke gani gashi nan Pi browser din tana searching, gashi nan yana kokarin budewa, wanda zai bude mana za mu ga wato abubuwan da ita wannan Pi browser take dauke da su. So network din ne sai a hankali, shi isa kuka ga yana ta dan yin slow. So da fari idan ya bude ma nan gurin ga gurin da aka rubuta chat Pi, wato wajen chatting ne, sai kuma wallet, sai brainstorm, sai wannan mine Pi, sai blockchain na Pi, sai kuma develop Pi, sai kuma KYC. So ga waɗanda suke tambayar cewar KYC sun yi KYC har yanzu sun ji shiru, ta ina za su duba. So ta inda aka shiga ta nan ake ƙara shiga a duba, wato nan gurin kenan. Idan mutum ya yi KYC sun sa mai waiting. So in aka dan kwana biyu, daman na gaya muku ba lokaci guda suke approve ba na KYC din. So idan mutum yana so ya duba ya ga an mai approve, sai ya ƙara dawa nan gurin ta cikin browser ɗinsa, sai ya taɓa KYC file. So gashi nan yana loading, inda zai buɗe za ku ga yadda nawa zai nuna mun. So ni da ike na riga na yi komai da komai har sun yi min approve. So gashi nan na yi back. To shi kuma migrating din shi ma kamar yadda kuke gani, za ku ga lokacin da na yi bidiyo dina. So bidiyon ina jin bari mu shiga cikin YouTube mu ga wato shi bidiyo din da muka yi na migrating. Wato in kuka kula za ku ga yadda ake migrating, gashi nan kwanansa 10 ga wata, kwanansa 10. So kun ga wannan bidiyon da nake so na nuna muku, gashi nan za ku ga wannan bidiyon kwanansa 10, wanda a shine muka yi bidiyo na yadda ake migrating. So kuma ita wannan wallet din da still ita muka yi migrating din. To yanzu bari mu shiga ku ga status din migrating din da muka yi na kwana 10 kenan. Kun ga bidiyon da muka yi kwanansa 10. So bari mu shiga cikin nan. Bayan na shiga wallet dina zan yi unlocking da print kamar yadda kuke gani. Yawwa kun ga gurin migrating din, wato wannan shine mainnet, inda idan aka sa ma Pi ɗinka a nan, to shine za ka iya duk yadda ka ga dama da shi, ko ka siyar ko ka bar shi ko kai transaction, za ka iya selling, za ka iya receiving, za ka iya komai da shi. So shine wannan da suke sawa. So bari na koma cikin main wallet ɗina na mining ku gani. So kun ga abin da yake a shi wannan, kun ga mining ɗin da aka yi, kun gan shi na Pi ɗin da aka yi mining 171. So da muka shiga muka yi migrating, shi kuma a gurin wallet ɗin na migrating kun ga 127 za su saka mana a cikin wannan wallet ɗin da muka yi mining, da muka yi migrating. So amma za ku ga suna a ƙasa ba su ƙaraso ba, wanda in kuka kula za ku ga abin da suka rubuta. Kun ga za su turo 150 gashi nan, wanda muke sa rai za a yi unlocking ɗinsa kamar yadda suka rubuta. Kun gani gashi nan. Yawa wannan adadin da kuke gani wato 127 ɗin nan 0.95 shine adadin wannan shine adadin Pi ɗin da za a yi mun wato migrating zuwa mainnet ɗina, wanda duk lokacin da aka samun shi zan gansu a nan gurin sun sauka, kuma zan iya siyarwa, zan iya rike, zan iya barin sa, zan iya sending, zan iya receiving, zan iya komai da a cikin wallet ɗina. So sai kuma abu na ƙasa, wato inda za ku ga
wanto an rubuta wani dan kwado a nan gurin. So kun ga akwai wannan 115 din nan da kuma 11 da kuma wannan one din, to su ne in kuka lissafa a nan za ku ga sun tashi a 127. So waɗannan su ne waɗanda za su saka min a migrating da nai, wanda kowanne na shiga za ku ga akwai date ɗin da za su sa. Kamar wannan bari ku ga mu taɓa wannan 11 ɗin nan, in kuka duba za ku ga paid by sender ɗin nan gashi nan available, sannan gashi nan pending until wato 23 kun ga zuwa 23 ga wannan wata za a saka min su a cikin wallet ɗina. So waɗannan su ne wanda na migrating. So ga waɗanda suke tambaya akan cewar sun yi migrating har yanzu ba su ga wannan ɗinsu ba ya hau, so kun ga yadda abin yake, ba wai lokaci guda bane mutum yana yin migrating za su sa mai. So kamar yadda in KYC kai shi ma kamar yadda na nuna muku yana ɗan ɗaukar lokaci kafin mutum ya samu a yi masa approve, wato a yi approving ɗin KYC ɗinsa. So haka shi ma an kai migrating shi ma sai a ya ɗan ɗau lokaci sannan sai su saka ma a cikin mainnet ɗinka. So wannan shine na ce bari na yi wa mutane bidiyo akan yadda abin yake. Sai kuma abu na ƙarshe wanda na manta ban yi magana a kai ba shine yadda ake duba description. Shi ma wasu suna tambaya akan cewar in an sa wani abu a cikin description suna kasa gane inda gurin yake. So shine nake so na nuna muku a misali kamar wannan bidiyo da muka yi na file wannan kenan. A misali wannan bidiyo da muka yi na file, so kun gan shi nan, bari na taba shi ku gani. So bari na taba shi ku gani, in yi playing sai na nuna muku. Idan muka ce mun ajiye muku abu a cikin description kamar yadda kuke gani gashi nan wannan bidiyon yana playing. So idan mutum ya yi scrolling ƙasa ga wani ɗan aro nan, bari na nuna muku shi, wani ɗan aro daga hannun dama a nan tsakiya za ku gan shi. So gashi nan dai bari na nuna muku shi, wannan ɗan aro ɗin bari na ƙara yin sakilin ɗinsa yadda za ku gan shi sosai. So kun gan shi nan wani ɗan aro, to shi mutum zai taɓa. So da ka taba shi cikin description na bidiyo zai bude ma. So kamar yadda kuke gani wannan shine cikin description na wannan bidiyon, ga link nan da muka ce mun ajiye muku a description, wato wannan link din shine na support, wanda idan mutum yana da issue yana so za su yi mai solving. So wannan shine link da muka ce mun ajiye muku na support, idan mutum ya shiga cikin ta link din nan direct shine zai shiga cikin site din su. Sannan kuma a ƙasa ga wani link nan shi ma da muka ce wannan link din shi kuma idan mutum bai yi rajista na fai ba, shi kuma link ne na fai wanda mutum zai shiga ya yi rajista direct da fai network idan mutum bai yi rajista ba. So idan kuma mutum yana son zai bude gaba daya, ga wani guri nan da aka rubuta mo. So da mutum ya taba shi za ku ga description din ya bude gaba daya, inda mutum zai ga duk wani abu da yake cikin description. Gashi nan abubuwa ne na hashtag da kuma sauran link dinmu da sauran social media dai namu na WhatsApp da nawaye to duk dai ga su nan, idan mutum yana bukata sai ya shiga. So haka ake shiga a duba cikin description na bidiyo. Kun gan shi nan wannan aran gashi nan na ƙara nuna muku shi. So shine da mutum ya taba shi za ka ga mutum ya shiga cikin description. Gashi nan a cikin description din gashi nan link ne wanda na yi muku bayani. So shine mutum zai gani. Idan kuma mutum ya taba mo zai ga sauran abubuwa da suke cikin description din kamar yadda kuke gani. So gashi nan haka ake shiga cikin description na bidiyo, wanda duk lokacin da aka ce an ajiye bidiyo a cikin description, so ga yadda ake a shiga a duba shi nan. Muna ƙara roƙonku idan mutum sabo ne a wannan channel tamu sai ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan kuma a yi mana liking, sannan kuma a yi sharing ɗinsa ga sauran mutane. Mun gode.